soyayya miji na gari da sauran ka iya tarba ga kima abin bari ko na gina ta tilas ne in yoke shi wani yin wasiri bukata ta shi ne na ganka mijina kusa da ni. Abinda nake nema na samu abokai taya ni da murna na yau kamu ita dai bebin ta ce sai dai mai gemu Allah ya amsa bukatarta kuma ta samu. Abinda za na faɗa maka shine soyayya ka je gida ka sanar musu cewa ka shirya bana bidar komai sai kai ne cikon tafiya mu je zuwa hanya ni ko sai